To masha Allahu Malam Hassanu daga Nijar. To ka ga zoben naka nan. Insha Allahu yau ɗin nan zoben ka zai iso hannunka. Wannan zoben ka gan shi nan mu'ashari ne kamar da muka yi magana da kai. Da ka saka shi 24 hours na cika za ka ga miliyan 1 a tare da kai na sefa. Wannan kuma zobe ne wanda alhamdulillah sai godiya. Maimakon kai ta ce ka yi tasarifi da yawa ba ka dace ba, to wannan ba tasarifi ba ne. Zobe ne wanda in dai ka mallake shi to fa zance ya ƙare. Duk bayan awa 24 za ka mallake miliyan 1. Duk bayan awa 24 za ka mallaki miliyan 1. Sefa kake so ko naira, dala, euro, cedi, pounds, ringgit, lira ko dirhami, kowanne kalar kuɗi kake buƙata a duk bayan awa 24 za ka mallaki wannan adadi na miliyan 1. Duk da dai kala uku ne. Kafin nan assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar faɗin duniya barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masakan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasarmu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Cote d'Ivoire, duka muna godiya da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Kuɗin Jini TV. To kamar da muka saba zuwa da manya shahararru kuma gingiman sirrika, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin bayani na wani hatsabibin sirri, na wani hatsabibin zobe na azurfa wanda in dai ka sa shi a hannunka to duk bayan awa 24 darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za ka mallaki miliyan 1. Duka dai guda uku ne. Akwai mu'ashari, akwai murabba'i, akwai musallisi. Shi murabba'i, shi mu'ashari shine babban, shine wanda duk 24 hours za ka mallaki miliyan 1. Shi kuma murabba'i shine na tsakiya, duk 24 hours za ka mallaki rabin miliyan. Shi kuma musallisi shine ƙaramin, duk 24 hours za ka mallaki 300, jaka 300 ko 300 ko dala 300 ko euro, cedi, pounds, ringgit, lira ko dirhami, ya danganta da niyyar da ka saka zoben. Wannan zobe ne wanda gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Za ka dinga ganin shi a hannun wasu daga cikin 'yan siyasa ko mawaƙa ko 'yan fim, to ya danganta. Amma dai mu wannan zoben gaskiyar magana ka daure ka mallake shi. Ta iya yiwuwa ka daɗe ma ga basussuka sun ma yawa, ga ɗawainiya iri-iri, niki-niki. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.